Misali, wanda kuka gani inda zan kirkiri in simple games kenan. Ana using line 478. To kaga dai ko gaskiya line ɗin suna da ɗan yawa. To bari in plane ɗin sa mu gani by clicking wannan plane ɗin. Ga inda yake yin aiki. To gashi nan dai naka gan shi haka. Na gani. To idan ina so in rage abubuwan inda za su kasance tunda wayannan abubuwan sun yi faɗi da yawa, za ku ga yanzu ai gabaki ɗaya kamar ba zan ma faɗi bane. To bari in dawo in rage shi. Na da shi inda suke za su ringa wucewa kaɗan kaɗan. Ina neman shi afuwan. Wannan ɗin waya ne kuma yake waya na tana yin slowing saboda yanayin abubuwan. Yawwa press size. Kaga inda size ɗin misali bari in rage shi ka gani, bari in mai da shi 50. Kun dai ga faɗin shi. To bari in mai da shi 50 ku gani. In gwada. Ga yaya zai yi. To yanzu misali gashi na mai da shi 50 za ku ga da wuya ma zan iya wucewa. Kun gani? Haka ba zai iya wucewa ba. Kun gani? Ba zai wuce ba. Iya ƙoƙarin da zan yi iya ƙoƙari na amma ba zai wuce ba. Ba zai ba game over. Amma zan iya misali mai da shi kamar 100. Yes, I mean 100. To 100 ga faɗin zai ishe ni inda zan iya wucewa amma kuma dai za a dinga kama ni shi ma. A gani. To wannan shine dai simple games ɗin da na ƙirƙira. To don haka idan bana so a kama ni sai in zo in ƙara buɗe gurin. Wannan duk shine ɗan dabarun da ake wajen programming na ƙirƙiran abubuwa. Don haka sai in ta yin game ɗina in bana so in sha wahala kawai. Yanzu kamar yadda na ƙara wa ainihin abubuwan faɗi. Ta kaga ko gida nawa ne ma zan je kenan. Ina fatan kun fahimta. Don haka babu wani wanda zai kama ni sai na ƙara expanding ɗin shi wannan ɗin game ɗin. Kamar yadda kuka gani misali ita kuma kwamfuta ba ta taɓa ɗaukan error ko da guda ɗaya. Kamar yadda kuka gani yanzu misali da zan sa in typing ɗin wani abun zai affecting ɗin abun gabaki ɗaya. Misali bari in gwada muku ku gani. Ka gani? Run ba zai ba saboda mene? Na ɗan wannan ɗan abun da na ƙara guda ɗaya kawai a jiki. Haka dole sai an cire shi shine idan ka yi zai yi kamar yadda ka gani. Ba ma iya nan ba ma. Not only nan ma. Misali ko ma me za ka yi inda za ka taɓa abu guda ɗaya a jiki to gaskiya ba za ta yi ba. Wannan dai kawai shine a taƙaice. Don haka dole abu ne da wanda za ka tsaya ka natsu ka tsara shi. Ka babbata umarnin inda kake so ta yi da irin duk dai abubuwan da kake so ta yi. Wannan background please da image ɗin background. Background nan duk zaka inda zaka sa background ɗin ne ka cancanza background ɗin kana buƙata. Nan kuma flare list, image flares, hotunan flares ɗin duk nan ka riga ka gama gaya mata ga yanda za ta yi. Ta ringa wannan ɗin su. Ka gani? Gaskiya part ne fa wanda na yi ɗaya na ɗauki lokaci mai yawa zan iya ce muku ina yin shi at least sati guda kenan. Tunda ba wai a lokaci guda ake wannan abun ba. Yawwa at least sati guda kenan na ɗauka ina yin shi. Tun abu ne idan ka yi shi na gaya muku idan ka saka wurin da yake da ɗigo ma a wurin idan ka sa wallahi ba zai yi ba. In ba ɗigo bane in ka sa ɗigo ba zai yi ba. Idan kai ƙari ba zai yi ba. Don haka wannan shine nan dai shine dai ƙarshen abun da kuke gani. Yanzu za mu yi playing ɗin shi. Muka yi playing ɗin shi a haka.
za mu zo mu ta yin wannan ɗin mu. Na gani. Na cire ƙara ne kuma yanzu ƙara game ɗin kuɗi sabida akwai a shi game over kenan. Wannan shine ɗan samfur ɗin da muke kira. Wannan kawai dai ina ɗan gwada muku example ɗin ne. Yanzu wannan game ɗin inda kake ganin wannan wahalar da aka sha wajen ƙirƙirar shi idan na buge shi ba wai ƙirƙira zai yi ba to kuma sai ka kashe mai kuɗi sosai kai ma. Idan za ka ɗora a sawa dole sai ka biya server money wanda za ka dinga samu daga in ka sayi musu kuma za ka biya su. To wannan dai shine dai kaɗan daga cikin abin da zan gaya muku. To yanda ake yin dai ka gani ina ta yin game ɗina ba tare da shan wahala ba amma idan ace Allah ya sa na wuce a 50 ɗin nan ne a ba zan ma wuce kira ɗaya ba. Wannan akwai zafi. To in na tsaya na ce ta nan ɗin ne zan iya ƙure shi ne sabida mene na buɗe. Kamar inda na gaya muku yanzu nan ina komawa da zan iya mai da shi misali mai da shi 50 to in na wuce ɗaya wallahi ba ma zan wuce na biyu ba kuwa. Kuma ko ka wuce na ɗaya to na biyun can ba zai wutun maka ba. To wannan kenan na haka kai za ka tsaya ka tsara ya how do you like your games is to be. Idan kana so games ɗinka masu yi su rinƙa shan wahala ne to kai za ka tsaya ka wannan insha Allah wannan idan aka ce na yi shi haka ai mutane ba su ji daɗin yin shi ba. Sabida mutum ya fara yi ya ji baya iya wucewa za ya ci gaba. Ka gani? Kaga zafi kenan amma kuma ya zama lallai dole sai na bar shi a 50 ɗin ma zan iya barin shi default a kamar 100 inda shine mutum zai yi shi daidai ba wai kuma ya ta yi a ce ba faɗuwa ba misali kamar haka. Kaga dai yanzu wannan yana 100 ne. Yanzu wannan yana ɗan wahala za ka gani ba kamar wannan ba. To wannan dai kawai shine inda za ka yi. Yanzu dai na riga na gama copy ɗin course ɗina.